Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV. Wai ke DJ, so kike in saba miki ne? Na ce ki shirya yaron nan in haɗa kayansa in kai shi bara gurin malam mai tsamiya domin ya haɗu da sauran yaran su hudu su bara. Malam ai wannan rashin imani ne, wai dama da gaske kake saboda baka san darajar haihuwa ba shine zaka dau dan ka kai shi bara wanda ko ka ce tasa bata gama warkewa ba. Wannan ai tsohon yayi ne. Kin gani fa ba ruwana da tsohon yayi, dole na ɗauki ɗana na kai shi bara. Da ana kai mata ma sauran guda hudun matan da tuni na kai su. Yaran da suke can makarantar ya fi su ne. Yadda ƙasar nan take a rikice ake fama da tashin hankali, kamata ya a ce kowa ɗansa yana gabansa. Allah zai tambaye mu kan amalar da ya ba mu ranar alkiyama. Ya uwarsa ta ɓata na haƙura sai shi zaka ɗauke shi ka kai shi bara. Au, yanzu wa'azi zaki mu? To bari in ɗauko miki turmi sai ki yi wa'azi. Ga turminin ki mun wa'azi. Wake me yasa ba za ki zama lantana ba? Da abin da na gaya mata ba ta jayayya, ba ta saba mun. Ke kuma da abin da na gaya miki sai kin yi jayayya da ni. Ai dama ai dole ka ce haka saboda kun zo ɗaya kai da lantana. Ai yanzu lantana can tana kasuwar ta tsaye. Yanzu dan Allah ka kalli yadda ta ba zama ko zaman gida ba ta yi. Kullum ita fafutuka take ya za a yi ta samu kuɗi. Har kasuwar tsaye take zuwa. Kai kuma matsalarka kana so ka ji daɗi ba ka so ka sha wahala. To ki rike ɗanki, yanzu duk wahalar da nake mai ta dawo kanki. Cinsa da lafiyarsa da shansa da kuɗin makarantarsa ba zan ƙara yi ba. Allah sarki mai jiya ta yi bare yau. Na dogara da Allah kuma zai isa mu. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe. Hawa idan gari yayi kai ya za a yi kana girma kana ƙara cin ƙasa ne. Wallahi Allah ba shaye-shaye muke ba, wallahi mutane abokina na zo nema kuma wallahi ban same shi ba. Kai yanzu yacce 'yan kwamati suke zagayawa cikin unguwar nan yanzu suna zuwa suka kama ka ba abin da ya dame su. Ɗaure ka kawai za a je a yi. Allah ya kiyaye gaba malam, wallahi akan hanya na tsaya. Na yi mamakin wallahi da suka ganka suka gudu. Ai yaran sun yi alkawari ne ba za su ƙara shaye-shaye ba. An yakun suna daina shaye-shaye. Wane laifi ne ba a dainawa? Ai babu laifin da ba a dainawa. Kullum kofa Allah ita a buɗe take, duk wanda ya so zai daina Allah zai taimaka mashi. A ji labarin wani in suka sha suna samun nutsuwa. Babu abin da ake yi a samu nutsuwa sai in ana ambatan sunan Allah. Kawai shine duk wanda yake shaye-shaye Allah yana cire rigar imani a jikin shi. To in suka mutu fa? Sun mutu banza ba imani. To yanzu dai zo mu je ka raka ni majalisin tsallaken diga. Zan baka ma littafi kyauta zaka zama ustaz. Amma fa na gode Allah ban mu tare. Wallahi da wannan mujabi. B O Y boy. G I R L 6 D A D D Y Daddy. Takes a M O M Y Moon. Yawwa zan iya yi da kaina. Boy, girl, daddy. Moon. Yawwa to sallar asuba raka'a nawa ce? 2. Sallar la'asar raka'a nawa ce? 4. Sallar azhar fa? 4. Sallar magariba raka'a nawa ce? 3. Sallar magariba raka'a nawa ce? 3. Sallar isha fa?
4. Allahu akbar. To me ake yi idan za a kwanta? Wata addu'a ake yi idan za a kwanta bacci? Wallahu 3, falaki da nasu 3, ku sai a tofa a shafe a jiki. Sai kuma me? Sai a yi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai kuma me? Sai a yi alwala a kwanta. Allahu akbar. Yawa 'yan mata na ina jin ku daga ɗaki kuna ta lalle wannan makaranta taku akwai kokari kuma suna kula da ilimin boko da na addini. Ai ta ma fa liman ajin mu kokari kuma kullum idan muka dawo daga makaranta ina koya mata abin da ni ma na koyo. Ai da baban ku bai dan sa ta a makaranta ba sai da na dai dan mun dauki aiki shine ba za a sa ta a makaranta ba. Ai da na kowa ne. Yau gashi yau na ji daɗi kulwa har wasiƙa ta iya rubutawa. Idan muka yi mata turanci ma ai tana iya ganewa, mayarwa ne kaɗai ba ta iya yi. Ai za ta iya da yarda Allah a kwana a tashi. Ai insha Allah ba ƙarshen shekarar nan zan sa ta makaranta. So nake in ji ana cewa Dr. Kulwa. Ye, clap for your mommy. Na buku lafiya na kuma aiki. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Assalamu alaikum. Dan albarka wai yau a ina ka tsaya na idan da sallar baka da ba ga kannan ka suna ta karatu. Kin san kowace sallah ana yin nafila kafin a yi ta. Misali sallar azhar ana yin raka'a 2 kafin a yi sallah. Sai a yi raka'a 4 bayan an gama. To ita na tsaya yi. Yauwa malami na. Kuma na tsaya sai da kowa ya fita na share masallacin na fesa turare na kulle kafin a yi sallar la'asar. To ko kai ne lada? Ma ko jiya da abinsa Ahmadu bai zo ba, ni ne kiran sallah. A sawun gaba nake tsayawa, ni da Faruku da abbansu. Don Allah yaushe abbanmu zai fara zuwa masallaci. To ni ma ai kullum kokari na kenan in ga yana zuwa masallaci. Amma ka yaƙuri in Allah ya mu za mu ci nasara akan wannan magana. Kuma ina jin haushin ga abban kowa a masallaci amma ban da abbara. Wannan magana zo mu shiga ciki. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Ni zan tafi. Wai ya zami da matsalar makwatan namu kullum sai gaba suke. Allah sarki kin san shi dan adam Allah baya kyale shi sai da jarabawa. Mu jarabawa tamu daga makota take. Sai mu yaƙuri mu ɗauki ladan Allah. Kullum fa yaran nan suka fita wasa sai su bi su ta dukansu har jifa ma suke a gida. Ai duka zargi ne tunda dai kin ga in an leka ba a ganin kowa. Ke dai kawai ki ba su haƙoƙin su guda 5 wanda alhadisi ya nuna. In kin yi farfesu dole ki miƙa musu saboda sun ji kanshi. Ranar nan ma da na miƙa musu na kai musu haka suka ce ba sa ci. To ai shikenan sai a miƙa gida na gaba. Tunda shi annabi cewa Jibril bai gushe ne masa wasiya akan haƙoƙin maƙotaka ba har sai da ya zaton ko iya da haƙi a cikin gadonsa. Insha Allah ka san ba ma tsallake magana Annabi. Ai ni ne shaida ke dai ki kiyaye Allah ya miki albarka. In dai na tafi zan je duba malam Yakubu ne. Na tashi da kankanta don Allah ka biya ka ɗauko su. Tam insha Allah. Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Lafiya lau. Kun tashi lafiya? Lafiya lau. Ya aiki? Lafiya. Yanzu kin zo yau ma kin zo kin tarar kawai taki bata dawo ba yanzu tana gurin maman tata tana kula da ita an ce ma yanzu jikin nata ya sauki. Yi wallahi kaga wai karar jatau na ga maka kaga wai jatau ne wai bayan ya kai 'ya'ya 4 bara wai yanzu zai daɗa kai wannan ɗan kaciya wanda aka yi maya kaciya. Na kasa gane kan jatau a zamanin nan na rashin tsaro waye zai ɗau 'ya'yansa ya kai can nesa bara. Ni ma haka nake daurewa nake biya 'ya'yana suka tafi tun safe sai yamma suke dawowa. Shi kaga baya ganewa sai dai in ya je gida wai ya ci daɗinsa amma baya son wai ya sha wahala. Wannan ai shine matsalarsa sai dai a kawo mai ya ce sha baya son yin aikin wahala kenan. Ai shi baya lura da hakan kullum a ce sana'an ma ya kasa yin ta tsayayya kullum sai dai in mutum ya ji da baya so ya sha wahala sai dai in ya ji daɗi. Ga rashin haƙuri ga saurin fushi don ma kuna taɓa sana'a. Kai ya dai kasuwar fa sai a hankali ita fa yanzu lantana kasuwar tsaye take zuwa. Kuma yarda
dubi yacce yaran ku suke yawo kwararo lungu suna yin talla. Dole ne tallan? Dole ne mana, tunda mu muke kula da kuɗin makarantarsu da kuɗin abincinsu da kuɗin maganinsu. Rayuwar fa ba ta tafi haka ba. Zan yi magana shi, in ya yadda kuma zan haɗa shi da Malam Umar. Yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara manyan gobe. Yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, yara manyan gobe, yara. Kai wa ya zubar da wannan maganin? Yanzu wannan ruwan aka zo aka zubar min haka? Who do that? Yara manyan gobe, yara manyan gobe. Wanda yake faruwa ne ka birkita mu da yaran nan tun daga cikin gida nake jiwa iwonka. Yanzu wannan ruwan maliya ne aka zo aka zubar min da shi. Naira 200 na bawa malam akan ya haɗa min wannan maganin. Amma gashi yanzu an zo an yi min asarar shi. Ni ce na zubar, yayi kazanta ne da yawa, na ma ɗauka fitsari ne. Ke, are you mad? Kina so ki dinga yi min wasa da rayuwata ko? Wai kai yana ilimin boko da wayewarka. Bokaye suna so su mai da kai wani wawa, suna ci maka kuɗin kayayyakin banza. Kin ga dan Allah kyale ni, babu ruwanki a cikin wannan magana. Tunda dai ni na san abin da suke faɗa zai yi amfani a nan gaba. Abba zan baka azkar ina ka dinga karanta safe da yamma, ba abin da zai same ka. Malam ya ce ni ina da mahassada da kuma makiya. Malam kuma ya ce zan ga bayan su nan ba da jimawa ba. Don haka dole ma in ga bayan su. Tukunna ma ba wannan ba, ina guru na guda 9 da layoyi na guda 70 suna ina kika ajiye mun su. Ka shiga taitayinka, wallahi Allah wannan kazaman bokayen suna so su mai da kai wawa. To wai kai ma ina ilimin naka, suna ci maka kuɗi a aikin banza da wufi. Dama an ce in dai baka share masallaci ba ka zo kai ta kasuwa. Sai ka je kai ta basu, ku zo mu tafi. Rin tattara kayana. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara. Yara manyan gobe. Assalamu alaikum mutumina, ina zuwa ka. Kaga ni fa na ce ka daina kula ni, ba ruwa na da kai. Me ya zafi haka? Kaga na ce fa ka daina shiga harkata kwata-kwata, ni ba ruwa na da kai. Me ya zafi haka abokina? Ni da ba faɗa muka yi ba. Kaga ni kawai ma a yau zan bar garin nan. Ina za ka je abokina? Ƙauye zan koma gida. Ni fa zan je na sai da gadon da aka bambam. Zan sai da gonaki na in sayar da shanuna, in fara safaran man fetur da haƙo dinari a ƙasa. Abokina ba ka iya zaman ƙauye ba, kawai ka zo mu koma ka sake tunani. Ina ni ban canza shawara ba, a yau kaga ma tafiya ta ne. Ka zo mu koma. Kai ni fa a yau zan bar garin nan ba. Ka zo mu koma. A'a ya haƙuri sai an jima. Manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Me yake faruwa? Me yake faruwa? Ko me yake faruwa? To me yake faruwa? Salamu alaikum. Ina kishiyar taki. Tsohuwar munafuka ta cinye mu kuɗi na. Wallahi yau sai ta biya ni kuɗi na rantsi da girman Allah. Wai ta ja cikin gidana, wai ta ce wai ai ita ce tsohuwar matar Silabori. Wai za ta wa ta magani ta ga tana iskokai, to wallahi ba za ta sabba sai ta biya ni. Wallahi ƙarya take. Ƙarya take yi, wallahi ƙarya take. Ga ni ba za a haɗa kai da ni ba, ga ta nan tana ɗaki wallahi. Tana ɗaki, ki fito ki bata kuɗinta, tana jiran ki. Ina wani ina gajiya. Ki shigo ciki man dan Allah ki shigo ciki. Ki shigo maganar nan ta sirri ce dan Allah ki shigo. Dan Allah ki haƙuri, wallahi magungunan ne da na hurawa da na shafawa a jiki da na shasha shine sarkin aljanu yana kan dutse zai kawo sai in kawo miki, amma dan Allah ki haƙuri, dan Allah. Wallahi sai kin fito. Dan Allah ki haƙuri. Sai kin fito min da kuɗi na, ina tsaye. Ki bari dan Allah zan kawo miki. Ki fito min da kuɗi na ce. Jira rike a fito a ban kuɗi na.
To gashi ga 3,000. Ga 3,000 zan kawo miki 7,000. Allah ce ki tuba ni wallahi yau da sai na ga gatin kabarin nan kuma ki tuko mu. Ƙarshen munafiki jin kunya. Ƙarshen munafiki jin kunya. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce. Alaikum salam. Hutawa kawai nake yi. Daman ku ne wanda kuke zuwa kuke haura mana gidajen mutane. Kuna sa ana kawo mana yara. Daman ku ne wanda 'yan sanda suke nema aiko. A'a wallahi kawai zuwa ne ina cikin tafiya shine na gaji na huta. Ka san ni waye? A ni ban san kai ko waye bane. Ni ba ko ne ba. Haba malam ni ko ba ko ne. Haba malam ka ya kudi mana ni ko ba ko ne ina kan hanyar tafiya kai ka ce ka kawo mani. Haba malam ka ya kudi mana. Bariya mana ka sake ni mana. Haba bawan Allah ka sake ni kai. Wai ladan wai mata na sun yi min zafi. Mata na sun sai jaraba suke min sun yi min zafi. Shine na ce ƙauye ma zan tafi wai shine yanzu wai ya rike ni wai ni ne nake satar yaran mutane kuma yarinya ta ma aka sace. Kai yanzu jatau din ne baka sani ba? Kai ka sai? Na san shi mana. Lalle ka ci sa wannan ya san ka. Da bai san ka bai da ka kwana a gidan bursa. Allah ya kiyaye ka. Amin. Wai yau liman din da nake rainawa. Wai shine wai yau ya taimake ni. Anya ko zuwa ƙauyen nan da isa'a anya ko ba zan koma gida ba. Yara manyan gobe, yara manyan gobe, Afirka TV ta ce, mu tashi mu farka yara, yara manyan gobe, yara manyan gobe.